Kai Ahmad Yasnuwa aka yi ba mutuwar Allah ba ce, ni ma Allah ne ya kwace ni, cewar fitacciyar jaruma kuma tsohuwa Safiya Musa. Wannan taya tamu ta wallafa wannan labari inda take cewa wani bidiyo da muka ci karo da shi a yafin media wato Hausa da ke suka kwafo daga yafin TikTok na tsohuwar jarumar masana'antar Kano Safiya Musa ya bayyana cewa wani sirri da duniya bata sani ba game da mutuwar jarumi marigayi Ahmad Yasnuwa, inda take bayyana kai ya aka yi ba mutuwar Allah da Annabi bace duk da kwana sun kare. A cikin bidiyon Safiya Musa ta bayyana yadda aka ba su kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe da zummar za su je Maiduguri gala. Ahmad Yasnuwa an ba shi 500,000, ita an ba ta 700,000, inda ganin yawan kuɗin ya sa ita ta karɓi 20,000 kawai ta ce ba za ta je ba, ta bayar tafiyar sai ji kawai ta yi Ahmad Yasnuwa ya hatsari ya mutu, wanda ta ce da ta je da ita ma ta mutu ko ta sha wahala. Sai dai a cikin bidiyon bata bayyana wanda take zargi da kai Ahmad Yasnuwa ba, kuma bata kuma bayyana ta hana Ahmad Yasnuwa ba kamar yadda a labarin aka kira ya mutu, bata yi mamaki ba. Ko da yake cikin hanzari take bada labarin kuma ana ta kiranta ana cewa ta bar maganar. Jama'a suna jinta wanda har kiranta aka yi a waya ana ce mata ta bar maganar amma dai sai da ta kai aya. Shin me yasa Safiya Musa bata taɓa faɗin wannan maganar ba sai yanzu? Ba mu san dalilin da yasa Safiya Musa bata fito da wannan magana ba tsawon shekara 15 sai yau, duk da ta san magana ce da za ta iya tada hankali ko kuma hukuma da 'yan uwan mamacin su ce za su karkaɗe fayil su ci gaba da bincike, wanda dole hakan zai sa su ji ƙarin bayani daga gare ta. Daga ƙarshe tsohuwar jarumar ta yaduwar Allah ya gyara industry ɗin kuma ba za ta gyaru ba, Allah ya tarwatsa ta, tsirarin da suka rage su gyara su amfana. Wannan kenan.